danna mana wannan alama na subscribing, sannan za ka ƙararrawa a gefen nan a danna shi, kuma a shiga ainihin bidiyon. Idan an shiga bidiyon sai a danna mana like, kuma a yi sharing nashi zuwa ga ɗan uwa baki ɗaya domin a amfana insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. ‘Yan uwa barkanmu da yau, insha Allah yau ma ga mu ɗauke da fassarar mafarki na ganin asusu, wanda mafarkin yana ainihin wato saka kuɗi a cikin asusu to zai zama mai yawan mako, sannan kuma zai zama marowaci. A wata faɗar kuma an ce yana da yawan son kuɗi ne insha Allahu. Idan kuma asusun kaɗai ya gani to insha Allahu zai samu kuɗi kyauta a nan gaba kaɗan, kuma masu yawa insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarki na ilimi, wato wanda ya mafarkin ya sami ilimi zai ainihin auri wata mata maɗaukakiya, wato wata mace maɗaukakiya. Sannan kuma bayan haka wanda ya mafarkin ya zama jahili to za a haifa masa ya ko ɗa ya kuma zama ainihin malami babba, abin yabo ga kowa da kowa da izinin Allah ta'ala. To a nan muka zo ƙarshen fassarar shi ilimin mafarki kenan na ilimi insha Allah. A danna mana wannan alama na subscribing, sannan za ka ƙararrawa a gefen nan a danna shi, kuma a shiga ainihin bidiyon. Idan an shiga bidiyon sai a danna mana like, kuma a yi sharing nashi zuwa ga ɗan uwa baki ɗaya domin a amfana insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarki, wato na gado, wanda ya mafarkin yana kwance akan gado. Idan dai har da shimfiɗa a kai to zai sami arziki da kuma wadata a rayuwa. Wanda kuma ya mafarkin yana kwance akan gadon kuma gadon ya zama na babu komai a kai, to zai ainihin sami rashin kuɗi na ɗan wani lokaci kaɗan. Daga baya kuma zai sami kuɗi masu yawa. Idan kuma ainihin gadon kaɗai aka gani a mafarki to za a samu mutane a wurin sana'a insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarki na ganin bayan gari, wato wanda ya mafarki yana yin kashi, wato ya mafarkin yana yin kashi. A cikin mafarkin ya ga yana kashi a kuma cikin shadda a masai kenan, to zai samu dukiya ya ɓoye ta yadda shi ba zai ji daɗin ta ba balle wani. Idan kuwa a ƙasa ne ya ga yana yin wannan bayan garin, to wannan fita ne daga kunci zuwa ga walwala insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Ga nan kuma wani fassarar mafarki na wasa, wato wanda ya yi mafarkin yana wasa zai haɗu da ɓacin rai da damuwa da baƙin ciki, amma ba wai ana nufin cewa
bakin cikin da damuwa har tsawon rayuwarsa bane, a'a, na ɗan wani lokaci ne kawai ɓacin ran da damuwan zai same shi. Allah ya kare mu ya kuma kiyaye mu da wannan ɓacin ran. Masha A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. To yau kuma gamu da fassara mafarki na kafiri wanda ya mafarki yayi wani abin kafirci ko ya zama kafiri ko yana kafirta wani, sai ya binciki kansa ta ɓangaren addininsa. Watakila yana shirka bid'a cikin addininsa. Duk wannan abin rashin kyawun addinin mai mafarkin ne. Allah ya kare mu, amin. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Yau kuma ga mu ɗauke da fassara mafarkin kofa wanda ya mafarkin kofa a buɗe. Wannan buɗewar arziki ne ga mai mafarkin, wato mutum zai sami arziki mai yawa a rayuwarsa insha Allah, wanda kuma ya mafarkin yana buɗe kofa, shi ma harkokinsa ne za su bubbuɗe da duk wani abin da yake son na buɗi, to insha Allah zai gani da izinin Allah ta'ala. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Yan uwa, yau ga mu dauke da fassarar mafarki na rubutu, wato wanda ya mafarki yana rubutu, wanda ya mafarki ya ganshi yana rubutu, to alkhairi ne zai samu da arziki da kuma wadata. Sannan kuma a wasu ɓangaren malamai kuma sun ce kasuwancinsa ne zai bunƙasa. Idan kuwa idan kuma alƙalamin ya gani, to wannan wahala ne da kuma talauci da zai same shi. Allah ya kare mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu dauke da fassarar mafarki, wato na kwace. Wanda ya mafarki an kwace masa wani abu a cikin mafarki, to lalle zai ci wani riba babba a 'yan kwanakin nan. Insha Allah zai samu kuɗi masu yawa da riba a kuma wannan wata. Sannan kuma wanda ya mafarkin ya kwace ma wani mutum kaya ko wani abu, to wani wanda ya sani ne zai yi rashin lafiya ko zai mutu insha Allah ta'ala. Kamar yadda dai muka yi bayani, shine daidai gwargwadon sanin mu ga fassara na kwace. Wanda ya kwaye mafarkin an mai kwace, to zai ci wani muguwar riba mai yawan gaske a cikin wannan 'yan kwanaki insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Yau kuma ga mu dauke da fassaran wato mundagi, wanda ya mafarki ya ainihin rike dagi, to samun rinjaye ne akan makiya da masada. Wanda kuma ya mafarki yana rike da shi dagin ko yana ɗauke da shi, to sai ya ainihin gyara halinsa, domin abubuwan da yake yi ba su da kyau. Sannan kuma idan kuwa dagin kaɗai ya gani, wannan mutumin zai zo ya ziyarce shi, wato wani mutum ne zai zo ya ziyarce shi insha Allah ta'ala. A wasu Hausawan suna faɗin dagin nan kamar wannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci.
Yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarkin shan magani. Wato shan magani a mafarki samun waraka ne ga mutum, sannan kuma riƙe magani ko ɗaukarsa a mafarki to wannan samun kuɗi ne ta hanyar da ta dace. Idan kuwa maganin kaɗai ya gani a mafarkin to uwansa ne ‘yan uwansa ne za su warke insha Allahu ga wani rashin lafiya da suke fama da shi, sannan kuma bayan haka ‘yan uwa za su taimake. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarkin tulu, wato wanda ya mafarkin yana rike da ainihin tulu ko yana ɗauke da shi. Idan namiji ne to wata mace za ta zo ta nemi taimako a gunsa. Idan kuwa mace ce ta yi wannan mafarki to za ta samu nasara a cikin dukkan al'amuranta. Sannan bayan haka wanda ya yi mafarkin yana zuba ruwa a cikin tulu zai taimaka wa mutane da dukiyarsa. Idan kuwa tulun kaɗai ya gani zai fita kunci da talauci ya kuma wadata insha Allahu ta'ala. To nan ne dai takaitaccen bayani na fassarar mafarki na ganin tulu insha Allahu ta'ala. Sai kuma Allah ya sake ba mu lokaci za mu sake kawo su fassarar mafarkin kuma da yardan Allah ta'ala, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu ɗauke da fassarar mafarkin kirgi, wato wanda ya mafarkin yana ɗauke da kirgi a kansa to zai sami alkhairi kaɗan daga gurin wata mace, kuma sannan bayan haka wanda ya gan shi yana zaune a kan kirgi a mafarki, wannan samun alkhairi ne da arziki a rayuwa. Idan kuwa kirgin kaɗai aka gani to za a sami wani bako daga cikin danginka zai zo maka ziyara kenan. To wasu Hausawan da kirgin nan suna nufin kaman bozu kenan insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir laki bilaki wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarkin jini, wato wanda ya mafarkin ya ga jini a jikinsa ko a rigarsa ko kuma a wani wuri da ya shafi jikinsa, sannan bai san yadda aka yi ya sami wannan jinin ba. To zai yi wa wani mutum ƙarya wanda za ta ɓata masa rai. Idan kuma rauni ya yi kuma ya ga jini ya fito to zai sami idan kuma rauni ya ga jini ya fito masa to zai sami alkhairi gwargwadon yawan jinin da ya gani a cikin mafarkin insha Allah ya zubar ke. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da wannan lokaci. Yau kuma ga mu ɗauke da mafarkin adda, wato ganin adda a mafarki samun galaba ne akan ayyukan da mutum ya sa a gaba. Sannan kuma wanda ya ga yana rike da adda to ɗaukar ta a mafarki, wato wanda ya ga yana ɗauke da adda a mafarki za a sami sana'a mai kyau mai albarka. Wanda ya yi tsintuwar adda a mafarki zai sami abokai da yawa a rayuwarsa.
insha Allah ta'ala. Wannan ne ƙarshen fassarar mafarkin adda. Masha Allah, a danna mana wannan alama na subscribing, sannan za ka ƙararrawa a gefen nan a danna shi, kuma a shiga ainihin bidiyon. Idan an shiga idan an shiga bidiyon sai a danna mana liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa baki ɗaya domin a amfana insha Allah.